Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Dan Sholi sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora. Ina kwana. Malam, me ke damun ka? Ina can naji sai kurma uban ihu kake, naga kuma kai ba karamin yaro ba. Da Allah ka taimake ni. In taimake ka da me? Daga mun da Allah ka taimake ni. Kai aka ɗauko ko me? Ni ai ban ga kaya ba kuma a nan gurin. Wallahi gawa ɗaya kaina ne na ji yayi nauyin da Allah ka ɗaga mun da Allah. To, bara an kwatanta ka san ba a ƙinta mutum. Yawa Ka. Allah saka ma. Allah. To abin naka ya fara zama shaƙiyanci kenan. Da Allah daga mu. Bari an nuna ma na fi ka iskanci. Tunda kai ɗan iska ne. Allah ya sa.